sauka sa'idin nan mu ji me kake ji ko kuma ya kaga kanka a wannan wuri, shin sabon alhaji ne kai ko kuma ba ka dade kana zuwa? To alhamdulillah, sunana Alhaji Aminu Ibrahim Adam, na hito da karamar hukumar Dutsen a neman lakabi da ofishin amarya ne kayan kiliya kamar yadda ka ce sabon alhaji ne ko tsohon alhaji. Ni tsohon alhaji ne saboda na yi hajji ta farko a shekara 2002, yanzu shekara 21 ke. Allah ya nashi ga yanzu bayan shekara 21 za mu ƙara insha Allah. To kenan kaga akwai wa kaga wani bambanci? Gaskiya bambanci ma da yawa. Na farko lokacin da muka wancan haji, lokacin jihar mu bata samu wannan filin tashi jirgi na ƙasa da ƙasa ba. Lokacin sai mun je jihar Kano. Kuma Allah da nashi ikon Allah ji kan shugaban ƙasan da gwamnan mu na jihar Katsina Umaru Musa Yar'adua da ya ƙoƙari ya gina mu filin tashi da saukar jirage na ƙasa da ƙasa international airport, ya zama alhazan Katsina sun samu gata wanda ba kwaraka ba da nasu su zo cikin daraja cikin mutunci a mutunta su, sannan a ɗauke su daga cikin jihar su zuwa ƙasa mai tsarki, sannan a dawo da su daga ƙasa mai tsarki zuwa cikin jihar su. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne aka samu. Ina godiya ga Allah, sannan muna addu'a Allah ya ji gama Umaru Musa. Amin. To yanzu gashi kana cikin wannan rukuni kuma ita kanta hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina. Akwai wani abin da za ka iya bayani kan shi, abin da ka gani wanda da can baka san da shi ba ko kuma ka ji labarin shi ba? Gaskiya alhamdulillah da alhajin da ya zo yanzu ya ga yadda tsare-tsaren da aka yi a alhazai, hukumar alhazai ta jihar Katsina gaskiya sai san barka. Saboda in ka zo sansanin alhazai kyan, tun daga shiga ciki za ka gani ba inda ake wani ɓata lokaci. Za a kira local government ba kamar ni da zo daga Dutsen ma zan an kira local government ba a Dutsen ma dan Musa ko kisa cikin lokaci kowa aka bashi fasfot ɗin shi da kuɗin guzurin shi. Sannan kuma cikin 'yan mintuttuka aka tafi immigration suke screening, suka tantance, aka je aka ɗora mutane mota ta kawo su a cikin airport ba wani ɓata lokaci. Aka zo aka bi inda ake screening ɓangaren NDLA, hukumar da ke yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, da ɓangaren hukumar shige da fice ta immigration, da ɓangaren hukumar hana fasakwauri ta custom da sauran dai jami'ai. Kowane za ka ga an yi ba ɓata malaji lokaci, babu cin zarafi, babu wani wulaƙanci. Gaskiya hukumar alhazai ta jihar Katsina sai dai san barka. Allah saka musu daɗi, tsare-tsaren da suka yi gaskiya alhamdulillah mu dai mun yaba insha Allah. Wato kenan in na fahimce ka kaman yadda kuke jin labari a wadansu jihohin nan an sha bamban kenan a jihar Katsina. A gaskiya yadda dai muke jin labarin alhazai za ka su je airport ko sun yi kwana da kwana. Gaskiya tsarin suriya da suke nan na jihar Katsina gaskiya abin a yaba musu. Alhamdulillah. Na'am. Gaskiya muna godiya ga Allah kuma muna godiya. To kenan kana da wani sako ga su kansu abokan tafiyarka, wato maniyatan da kuma su al'umma da ke za ku bari a baya gida? Sako na ga maniyata abokan tafiyar mu shine mutum ya zama mai biyayya da da'a. Idan aka ce ga an bi layi to ka tsaya har layi ya zo kanka, ba wai dole sai ka kutsa ba ka koma can gaba ka ci layi. Sannan kuma kamar yadda aka gaya ma alhazai wajen bita, mutane su kula da guzurinsu, saboda akwai an je ƙasa mai tsarki akwai wasu azzaluman mutane da suke bi suna yi ma alhazai wayo, suna cewa za su yi masu canji sai su an shiga guzurinsu ko su ba su ɗin 'yan ƙananan riyal ɗin nan da ashara ko 'yan ma wahayar riyal ko kamsa ɗin nan a matsayin kamsiniya. Su yi hankali da irin waɗannan mutanen. Sannan kuma sauran jama'a da muka baro gida da azani musu, Allah ya ba kowa ikon amsa kiran annabi, Allah ya ba kowa ikon ba ya sauke wanda ya taba zuwa ne wurin nan ba gaji ake da zuwa ba, Allah ba shi iko ya koma. Wanda bai taba zuwa ba kuma Allah kira shi.